ba su gaya miki sunanki ba. Amma sunan fin ɗin kina da sanin sunan fin ɗin? Shi ma aka bani da masaniya. Baki san sunan fin ɗin ba? Ban sani ba. To amma na ji kaman a can ɗin suna maganan wai Hanza biyu. Haka ne. To amma ke ce jarumar fin ɗin ko kuma dai kawai ke wata abu nan ne? A'a ni ba jaruma ba ce. To bar Allah ke kuma a me za ki fito a fin ɗin? Ita dai za ta fito aboka. Ke boka ce? To Allah ya taimake ki. Wannan kuma za ta fito amayya. Ita kuma cinye mutane ta ringa yi? Haka ne. To amma da wani suna ki amfani a live sunanki na ainihi na asali? Sunana Maryamu. Ke kuma mai jajayen kaya me asalin sunanki? A'a ni sunan mutum na gaskiya zai gama fa. Na gaskiya ne sunanta Husna. Ki furta da bakin ki wani kiɗa bakin me ita fa yafi daɗi. Bar Allah ke kuma me sunanki? Sunanta Shafa'atu. A zaki shiga. To Allah ya bada lada. To Allah taimake ku dai. Allah sa ku zama irin su manya-manya artist na fim na Kano da muke gani din nan. Zan taya ku da addu'a dai Allah ya taimaka. Wata ɗaya wata biyu ya fito a babbar bokan nan.